Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A 'yan uwa, barka da zuwa tashar Al'ajabi Teach. Idan yau ne farkon zuwanka channel din nan, ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. A darasin mu ne yau zamu yi muku shine akan yanda zaka iya sauraron voice note ɗinka a WhatsApp kafin ka turawa wanda kana so ka turawa ya ji, ka fara jin shi. Idan ka ji bai maka ba ka goge, idan kuma ka ji yayi sannan ka tura. To wannan shine akan wannan muka yi bidiyo, domin sau da yawa abin da yake faruwa za ka ga mutum yayi voice note daga baya kuma ya ji ba haka ya kamata yi ba, kuma ga ya riga ya tura wancan shi kuma ya buɗe ya ji. To kai tsaye za ka je ka shiga cikin application ɗinka na WhatsApp kamar haka. Ga yana kamar yadda kuke gani, za ka taho, za ka zo ka zaɓi ka shiga cikin shi wanda kana wajen wanda kana so ka tura kenan. Yanzu misali ina so in yi wannan number voice note, ga alamar voice note ɗin nan misali kamar haka. Na danne, na yi maganan da zan yi. To ina gama zan saki, ina saki zai tafi wajen shi. Ga nan kamar yadda kuna gani, ya riga ya je wajen shi ga nan. To na yi play ni kuma na ji kuma akwai kuskure a cikin maganata. To ya za in gyara? Ya riga gani bayan da za a yi. To bisa lura da wannan abubuwan muka ga ya kamata mu yi muku darasi akan yadda za ka iya saurara kafin ka tura mai. Ku biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan, insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi ɗaya bayan ɗaya. Ku tsaya ku kalli bidiyon nan har ƙarshe domin yadda za ka fahimta. Kai tsaye za ka zo ga abin nan na voice note. Ga nan kamar yadda kuke gani misali kamar haka. Idan za ka yi voice ga alamar voice nan ga nan, za ka danne, za ka ja shi sama, za ga alamar kwaɗo ta fito sai ka saka kan kwaɗon. Misali kamar ga nan kamar yadda kuna gani sai kai maganar da za ka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A 'yan uwa, ku danna mana alamar subscribing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Bayan ka gama maganar da za ka yi kamar haka, za ka danna minimizing gaba ɗaya kake. WhatsApp ɗin kenan sai kai maza ka koma kamar haka. Kun gani ga nan misali ga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A 'yan uwa, ku danna mana alamar subscribing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. To kun gani kenan. To bayan ka gama ji, idan yayi maka za ka tura, kaga za ka taɓa nan kenan shiya ka tura. Idan ko bai maka ba kana so za ka canza, za ka zo ka taɓa nan ga nan alamar deleting. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu, wanda bai danna alamar subscribing bai danna, sannan ya danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun dora.